ina muku barka na ku akwai kwana gaba. Aboki na rezo ya tashi, rezo ya tashi. Bana kiɗa kai in buga tsalle buki muka yau ba shagalele ayyiriri kuma ai bidiri. Aboki na rezo ya tashi, aboki na rezo ya tashi. Na gode maka Allah mai sama ayyiriri kuma ai bidiri. Aboki na rezo ya tashi, kai kayyo kasa kai kayyo sama. Aboki na rezo ya tashi, kai ne kai nufi na ne sama. Aboki na rezo ya tashi, yau kan bani tsayi kuma ban zaunawa tunda aboki na rezo ya tashi. Bani kiɗa kai in buga tsalle buki muka yau ba shagalele ayyiriri kuma ai bidiri. Aboki na rezo ya tashi, aha kai al'amarin Allah haka nan yake ayyiriri kuma ai bidiri. Aboki na rezo ya tashi, yadda ya so shi to haka nan yake. Aboki na rezo ya tashi, ga makiya sun ce mini ya mace. Aboki na rezo ya tashi, aradu ni gajewa kuma ni gadu sai na kai kwance. Ba na kiɗa kai in buga tsalle buki muka yau ba shagalele ayyiriri kuma ai bidiri. Aboki na rezo ya tashi, a'a kai ku tsaya ku jiya waciyo ba mutuwa ba ku saurara. Aboki na rezo ya tashi, da makiya sun daushe la a cikin gari duka rarara. Aboki na rezo ya tashi, ashe abinda muka yi shike musu ciyo tun jiya ni kan na lura. Aboki na rezo ya tashi, aha a taki taya a juya wanda sai rezo baba uban yara. Ba na kiɗa kai in buga tsalle buki muka yau ba shagalele ayyiriri kuma ai bidiri. Aboki na rezo ya tashi, kai ku je ku gaya musu ba mu bari yanzu ma muka fara kai ku tashi mu jujjuya. Aboki na rezo ya tashi, irin ka ba a taɓa yi ba cikin yara haɗan ƙarami da halin manya. Aboki na rezo ya tashi, yaro mai ilimi na direbobi haka iya tuki dama da hauni ka jujjuya. Aboki na rezo ya tashi, sun gune muna waye jiya bunsuru aka ba mu a to ku gaya musu yanzu raƙuma amaliya. Ba na kiɗa kai in buga tsalle buki muka yau ba shagalele ayyiriri kuma ai bidiri. Aboki na rezo ya tashi, a aka ku ba na kiɗa na akwai kwana gaba tun da Buhari akwai saura gaba. Aboki na rezo ya tashi, a ga mun ji kake mai shan sara a sassaka yau gobe ka towa dan ga akwai kwana gaba. Aboki na rezo ya tashi, ku je ku gaya musu ciyo ba mutuwa ba rezo bai mutu ba Buhari akwai kwana gaba. Aboki na rezo ya tashi, na ce ku bani kiɗa sai in buga tsalle ba da tsayi kuma ban zaunawa tun da Buhari akwai kwana gaba. Bani kiɗa kai in buga tsalle buki muka yau ba shagalele ayyiriri kuma ai bidiri. Aboki na rezo ya tashi.